shine yadda aka kai gawarwakin waɗanda aka kashe a jihar Kano bayan gudanar da taron siyasa, inda guda daga cikin mahaifinsu ya bayyana Allah ya isansa kai tsaye ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Wallahi al'azim, je kake bar magana. Ni da shi ne ban magana. Da ce mahaifiyarka ta dogara da kai. Kana zuwa kasuwa. Ka tsaya ka bata gudunmawa. Dai da shi yaran da muke magana. Gaskiya Allah ya isa. Wallahi Allah ya isa. Wallahi da shi gwamna. Da duk wanda yake da hannu ma a cikin wannan al'amarin na lalata wannan al'amarin siyasa, wallahi Allah ya isa. Kuma wallahi bukatar su ba za ta yi wanda mahaifin wani ne daga cikin matasan da aka kashe kwaya 5 a jihar Kano a yammacin ranar Talatan nan 5 ga watan 5 na shekarar 2026, kamar yadda irin ku yake gane ku, wanda gangamin matasan 'yan daba bayan gudanar da taron siyasar na rantsar da mataimakin gwamnan Kano Murtala Sulan Garo da aka yi a gidan gwamnatin jihar Kano suka fita tare da yin kan mai uwa da wabi da kashe da dama daga cikin matasa da rahotanni suka bayyana akalla mutane 5 aka kashe, inda tuni a yammacin ranar Talatar aka kai gawarwaki mutum 3 daga cikin matasan makwancinsu makabartar ɗan dolo da ke a jihar Kano, tare da bayyana rahoton cewar za a kai gawar ragowar mutum 2 zuwa makwancinsu a safiyar wannan rana ta ranar Laraba, inda shi ma mahaifin ɗaya daga cikinsu ya bayyana yanayin da ya tsinci kansa. Kawai kamata siyasa gyara harkokin da da ake da siyasa, kowa yana son ya yi ta, amma ba ta da amfani yin ta siyasa a wannan zamani. Siyasa ta zama yanzu ba ta da amfanin komai, sai rai ake nema za siyasa. Wallahi yanzu da manyan da yara kowa da kowa yake nema za siyasa. Ba magana ke a cikin kowa da kowa. Kuka gani da yadda muka kawo muku labarin irin gungun matasan da suka farwa wasu daga cikin matasa kenan a jihar Kano akan titin Rescos, tare da yi musu mugun duka da sara da kuma yin kisan gilla har sai da suka shiga garin kuda. Wannan yana zuwa akalla mako guda da 'yan kwanaki bayan da gungun wasu matasan 'yan daban a unguwar Farm Center da ke jihar Kano suka afkawa 'yan kasuwar waya, tare da su ma yin kan mai uwa da wabi da farfasa musu kayan kasuwarsu da sace musu wayoyi. Al'amarin harkokin daba dai masana na cigaba da bayyana cewar yana kokarin ƙara ta'azzara fiye da na baya, saboda irin sabon salon da 'yan daba suka fito da shi, musamman a daidai wannan gabar da al'amuran siyasa ke ci gaba da ƙara tinkarowa na sha'anin zaben shekarar 2027. To amma ko ta yaya za a shawo kan wannan al'amari? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.